Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ya azumi, ya fama da kishi. Allah ya bamu ladan azumi. Na farko, na zo muku da wani bidiyo yadda za ka dawo da wanda ka yi masa blocking a Facebook. Wato watakila ka yi kuskure ka yi wa wani blocking a Facebook, ko kuma kun samu damuwa a wani lokaci ka yi masa block, to kana so ka dawo da shi. Ku yi zaman ku a Facebook kuna chatting, kuna jin daɗi. Na farko, kamin mu fara aikin din, don Allah a taimaka a danna mana subscribe, a danna mana kararrawa don kara mana kwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku videos. To, na farko abinda za ku yi, za mu shiga Facebook haka haka. Idan kun shigo Facebook, abinda za ku yi, za ku zo ku shiga a layuka guda uku wanda aka sa a nan sama, a nan layukan nan guda uku, za ku shige shi haka. Idan kun shiga, za ku sauko, za ku zo ku shiga setting. Ga setting wurin da na ja layi, ga setting din a nan, za ku shiga setting. Idan kun shigo setting, za ku sauko kasa, za ku zo nan kasa, to ga wannan layi, za ku shiga wannan layin da na ja, wannan farin abun nan, za ku shiga blocking kenan. Reviews people you previously blocked. Ka kalli wa'inda dama ka riga ka yi masu blocking daga baya, abinda ake nufi kenan. To, za ka zo ka shiga akan wannan blocking din. Ka gani ko? Ga wa'inda aka yi musu blocking. To, idan kana so ka dawo da su, impress abatomi, kana so ka dawo da wannan, sai ka shiga unlock. To, idan ka shigo unlock, sai za ka sake ka taba ga unlock a kasa wurin kore, wurin ruwan biron nan, za ka shige shi. Ga cancel, ga unlock, sai ka taba. Idan ka taba, to ka dawo da ita kenan. Dama baka ganin ta a friend list naka, amma yanzu za ta dawo ta shiga friend list naka. To, duk wanda kake so ka dawo da shi, sai ka taba unlock, za ka ga sun dawo. To, anan ne muka kawo ƙarshen wannan video. Idan bidiyon ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan ku yi sharing ga abokanai, yan uwa su kalla su masu amfana. Na gode, mu sha ruwa lafiya daga nan Dashen TV.